in kuka zaɓi ɗan siyasan da zai ƙara sayo makamai don a murƙushe mutanen daji kun halaka kanku don ba za ku iya ba ba za ku iya ba Allah ma ba zai ba ku nasara ba domin sun zo suna neman sulhu kuka ƙi sun zo suna neman sulhu kuka ƙi ba za ma ku iya ba saboda ka in kun zaɓi wanda zai ci gaba da yakin nan kun halaka kanku in kuma kuka zaɓi wanda zai zauna a fahimtar da shi abin da ya kamata a yi ma mutanen dajin nan domin su ajiye wa'annan makaman nan kamar yadda 'yan Niger Delta aka kira su aka yi sulhu da su suka ajiye makaman ban ce kuma a yi wani bid'a ba fa a'a gwamnatin ta taɓa yi to in za ku samu to kun tsirar da kanku kuma kun yi abin da Allah ya ce kun fahimta to cikin 'yan takarar nan ina bin lafazinsu na ga lafazin wa'yansu suna jiran wai kawai a ba su mulki ne su ƙara makamai da za a mulkushe mayaƙanmu a cikin daji mutanenmu a cikin daji shi ne kawai alhali muna so a sawo shugaban da zai zo a zauna da shi a fahimtar da shi a kira mutanen na a yi musu abin da ya kamata a yi musu don mu samu mai zaman lafiya